sarki rabu yana san shi yana kunyar kiran sunan shi halittar Allah na neman shi sayyidina wa maulana shi ne manzon Allah ya manzon Allah sahabban Mahmud muna son ku dan alagdila sai dinga gauna saka sadiku aliyu asa umar faruku a manzan Allah su sun shagu kalimo bine su sirkai a gidan manzan Allah ya manzan Allah wali yayi ba ku so na hada wasa ba a annabu ku ba ku takaita ba a yanzu na sanan ba ba ku saurara wajen ibada ba bayanin waye bai gane ba ai abuwa al'umma a rige manzan Allah ya manzan Allah sharifi dan Fadima a gaida ka sai baba na goge mu muna san ga kira ka kai mun komai baba ina san ka wanda dawa ga ma fadar ka gode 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 mai manzan Allah ya manzan Allah yau ma ta gidan batul muka shigo yar annabu ko kuma in ce jiko kun yi gadon tsantsar kyauta ne a gurin manzon Allah ya manzon Allah batula zarawuni ina san ki yar annabi tilas in gaida ki batulin rijali suna bayan ki ki mun yi zini don alfarmar ki sasanki su su ne duke ma kete yar manzan Allah ya manzan Allah sallama ta gun abban alkasim sallama ta gun abban ibrahim sallama ta gun jinin banu hashim sallama gun mai ka'aba mai zamzam sayyidin a azam azo ne in ta arzikin mai daraja abu ya manzan Allah manzan Allah ya sayyidil kauni san ka nake kakan tijani da san ka ubangiji ya raya ni da kai Allah ya cire rudani adamu ya manzon Allah
da kai kawai muke faro ni san ka nake basirin bisiru aunar ka nake sarkin alkairu aji sani ai mun da sarkin gashin manzan Allah samai shirkai zalla din singi su kwana ila wakala aunar ka nake da asubu ga dilla da kai nan bake ya gofar Allah ai mun izini ziyarar ka a gisini manzan Allah samu san ka yi sa'a kai Allah ya fada a wa bai'a sarkin yi annabi baya a'a tasirin sai ta hankalin jama'a su izin su kuwatin sayyidina manzan Allah ya manzan Allah ya bayya sun da suratul kahfi sirrin sura da lilabi a al'amari na kai mun lulubi Allah da ba garin yi kusufi a san annabiyar da na yau zurfi Allah ai mun dan sarkin gashin kan manzan Allah ya manzan Allah gidan manzan Allah ya manzan Allah dan na so na tsaya cikin kasida ta dan annabi addu'a bukata ta dan sarkin kalbin Fadima binta hikima da basira ta adada ta din nabiya dan ta ga haska ta saboda ma'aiki na yi baito ci gun manzan Allah.